Wani ne yake tambayar cewa wai in ya cire kuɗi a POS ɗinsa kullum ana cire mishi 50-50 da yawa. To wannan tsarin electronic levy transfer ne, yana aiki ne duk lokacin da aka tura maka kuɗin da ya kai naira 10,000. A misali yanzu kwastoma ya zo cire 10,000, inda za ka cire 999 ba za a cire maka wannan naira 50 ɗin ba. Amma in dai ya kai 10,000 za a cire, ko nawa ka cire in dai ya wuce 10,000 ana cirewa. Da wannan tsarin yana aiki ne a iya bankuna, in kana da su Access Bank, su First Bank. An sa ma bankuna ne ina gani tun daga wurin 2015 zuwa 2016 na banki ya fara aiki. Za ka ga in kana da account ɗin banki ana sa maka naira 10,000 za ka ga sun cire wannan naira 50 ɗin. Sannan kuma su kuma na fintech kamar su Moniepoint da Opay, shi an fara cire shi ne a December last year, wannan shekarar da ta wuce kenan, December a watan 12 daga nan suka fara cirewa. In kana so kar a rinƙa cire maka wani lokaci in transaction ɗin 10 ne, in kai 999 ba za a cire maka ba yanda ake.